to ashe waye da'ira annabi sallallahu to shi ne da'irar masana shi ne nan duk wanda ya sani yanzu cikin ilimin sani da zai fita a cikin sanin ka ba yake magana annabi ya fita a cikin sanin ka a zara tasirin annabi a abin da ka sani jahilin bayan fi ka daraja da'irar masana annabi to za ɗaya ne na Allah wani ba zai samu ba haka Allah ya gada mai bashi sallallahu alaihi wasallam na'am والرؤية والقرب والجنود والوحي والشفاعة yace wa ru'yatu da ganin Allah to wani bayan ne ma ba laifi ya sai wa Allah ba ba ci waye arini an zuru da yaka ba Allah nuna mun kai in kalle ka kala ne yace mai sai la tara lan tara wallahi ba ka kawo ne sai lan ba wai kan ka sa rai an ji ba za ka gina gina yanzu ne ba za ka ji ba a lan tara wallahi a wani duniyar har ka koma ga Allah ba ka ba walakin sai dai kun tura da